Najeriya ku ƙara ba lema dama, daga tsoho ya gama tsoho ya ɗora da kan da tsoho ya tsaya. Ku yi haƙuri, yanayin yadda mulki yake ne, amma za a ƙara canja. Ku yi haƙuri ku ƙara ba mu aron wasu shekarun mu gani nan da shekara 10 mu ga tsintsiya ta yi abin da za ta yi. A yi haƙuri, za mu share datti, za mu share ƙazanta, za mu share dukkanin abubuwan da zai damu al'umma. A yi haƙuri, yanayin mulki ne ya zo a haka. Tsintsiyan nan da kuke yi da gani ta kwakwace, tsintsiya ce za ta share datti. Ku yi haƙuri ku ƙara ara mana shekaru, kun ji? Ku yi haƙuri samari. Kun ga tsohon tsintsiyan nan da tsoho ya gama tsoho ne zai ɗora. Allah ka ji wani da Allah, wani tsoho in ya gama wani tsoho za a ba. Ku yi haƙuri samari. Wani lissafin wani shekaru. La hamla wala quwwata illa billah. Lissafin shekaru wani shekaru. Taimaka don Allah dan Annabi. La ilaha illallah. Ya? Subhanallah. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Za a canja da yan Allah yadda. Idan tsoho ya gama tsoho ne zai gada. Wannan lemon wannan tsintsiyar wuce ne za ta yi tara ta arziki. Tsintsiyar nan tsoho na gama tsoho zai karba. Kuma gida ya mu kowa bulala. Kuma dai a wannan tsirin tsintsiya ce ne jama'a ya Rasulullahi. Ko yadda ita zan yi neman tsere ne na ga jama'a. To ba zan ƙara ba tsintsiya ce ku yi haƙuri. Tsintsiyar nan dai za ta ci gaba da zama dai dindindin. Mu in kuka zaɓe mu ilimi zai ci gaba, saboda haka za mu tallafa matasa. Atiku Abubakar yana da kyakkyawan manufofi ga al'ummar Najeriya. Inganta tsaro, ba da ilimi kyauta, inganta lafiya, jawo ƙwararrun masana su saka hannun jari a ƙasarmu, farfaɗo da harkar ilimi, inganta lafiya, noma, kiwo, tsaro, kula da matasa, kula da mata, kula da asibitocinka. Za a samu ci gaba, za a samu aikin yi. Dan takararmu Alhaji Malam wa kake talla? Atiku Abubakar. Wai kira kin Adamawa? Wai takarar shugaban kasa zai fito? Allah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Haka Wannan ake yanzu ka zo da magana. mana. Allah ba mu sa'a. Sai kira kin Adamawa. Shi za mu yi. Allah ba mu Kula da lafiyar mutane. Waye wannan zai kawo mana wannan ci gaban? Atiku Abubakar ya cancanta. Al'ummar Najeriya mu fito kwanmu da kwarkwatanmu mu ba shi goyon baya, mu karkade ƙuri'anmu domin zaben Alhaji Atiku Abubakar domin ci gaba, ci gaban matasa. Wannan saƙo ne daga shugaban ƙungiyar Atiku Alkhairiyya Charity Foundation, bin Abdulrahman.